Yaro. Ai ni ne. Ai abokina ina gaya maka ko Allah jiya ina fita aiki ogan mu yadda 2000. inna lillahi wa inna ilaihi garin yaya Da besi ne ina gaya maka. kai abokina ba ka da damuwa malami sanu ko yawa sanu so ni mutumi ne nazo daga wani country from the ana harki da sesu kusa sesu ko mutumi da ana ibe mutane da yawa a gari ana so ko ayi ya rubuta mutane suna da yawa Okay, mun gane. suna so kowa zai bani name shi da sunan shi komai da komai sai rubuta na guri Okay, ba ku mai but the best one. So what is your name? sunana wake Wake. sunana wake wake ba wake What is the wake? wake Beans. beans Wake. Beans. Wake and shikapa. Okay. What is the name? You use the shikapa ko? No, ba suna na shinkafa ba, suna na mai zamani. Ah no. An samu wake ba sai a samu shikapa ba. Ni ba suna na shinkafa ba, suna na mai zamani malam. Kaga wai in yamurin nan wai daga ina kace ni suna na mai zamani. di ya takura mana ba Ah, to na ga abu dai an ce akwai wake akwai shikapa mana. Wake and shikapa. Shi ne wake mai zamani ne suna na wake. Ni wala shikapa zai rubuta. Sai na rubuta sunan ka. Kaga in yamurin nan wai daga ina kace. wai kai da kama ina maka zo ne Gaggarin sai so muna nuna yi mutane mana kidara ne mana kidara. kai ka san hiri ba Ai ni ba suna na shinkafa ba, kaga in yamuri kanka samun shinkafan nan mai zamani suna na. zaman mai zaman ni zaka sa wake Yawwa, shi ne wake. zaka sa wake Shi ne wake. Ka no. Na ga ku mutum biyu kuma kun ce dole sai na sa muku. A ni dai dan Allah kanka zaka sa mai mai zamani Ni dai kanka samu wake. Mai zamani suna na ga shi dan abu. Yawwa. Ga ma shi ne wake. zamani ni wake Shi ne. No, ni wala sai na rubuta wake In ya Wake ne ka rubuta. No, wake and shinkafa. in ya muri ni dan Allah ni kanka sabon hawa in ya muri. zaka sa mai Hawa in ya muri. Na ga miki wake and shinkafa man dole. Wallahi in ya muri za mu iya haga littafin. Allah nan sai mun naka, yi haga Allah. littafin. For this one. No, no. Yaro. Ai ni ne.